Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara, idan kina neman mijin aure ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko bazawara da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Wata budurwar za ka samu samari ba sa zuwa wajenta, manema ba sa zuwa wajenta. Watan kuma za ka ga a'a, samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensa wajen iyayenki a yi magana. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai ba ki miji, ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara, ko tun da mijinki ya rasu, ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki wani auren, to amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Wata bazawarar ma za ka ga a'a, zaurawan ba sa zuwa, maneman ba sa zuwa. Wata kuma za ka ga a'a, zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensa wajen iyayenki domin a yi magana. To ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirrin mace budurwa za ki iya yi da kanki, mace bazawara za ki iya yi da kanki. Mahaifi, idan kana da 'yarka ba ta samu miji ba, za ka iya mata. Mahaifiya, idan kina da 'yarki ba ta samu miji ba, za ki iya mata. Kuma wannan sirrin ko da ke budurwa ba za ki iya yi ba, ko bazawara ba za ki iya yi ba, ko baban yarinya ba za ka iya yi ba, ko mahaifiyar yarinya ba za ki iya ba, to mutum yana da damar da zai iya sawa a masa insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirrin yakan sa mace ta zama mai farin jini na manema, zai sa ta samu farin jini na manema insha Allah, yadda za ta samu miji ta yi aure cikin sauƙi bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi wannan sirrin, ko mace bazawara kina so za ki yi wannan sirrin, ko kuma mahaifi ne za ka yi wa 'yarka, ko mahaifiya ne za ki yi wa 'yarki,
To shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Yauwa idan ƙarfe 1 dare ya yi, to ko mace budurwa ko bazawara ko baban yarinya ko uwar yarinya, to mutum zai tashi ne zai yi alwala. Bayan mutum ya tashi ya alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha sai a karanta suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi wuridin istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To mace budurwa ko bazawara sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau 3. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa zayyana halin nazirin da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka mun farin jini na samari idan budurwa ne. Idan bazawara ne za ki yi da niyyar Allah ya miki farin jini na manema, Allah ya kawo miki miji, Allah ya ɓullo miki da miji ki samu ki aure. To kullum mace za ta yi shi 1111 tsawon kwana 7. A rana ta 8 za a samo zakaru guda 3 manya sai a zo sai a yanka sai a gasa sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan mace budurwa ko bazawara idan kika yi wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala miji in dai mijin aure ne to sai kin zaɓa sai kin dirje da yardar Allah, domin yakan sa mace Allah ya mata farin jini na manema sosai insha Allah. In Allah ya taimake mu, bisalam.